LSV, Mama's boy. Abokina ya sake kira na yau da safe lokacin ina karyawa da biredi da wake. Yace LSV Mama's boy wallahi da sake yarinya na ta bani yau ina zan ga haske. Kuma duk abin da ya faru shi ya ja, ko da abu fari ne sai yace ya gaja. Kamnin da take son shi bai ganin ta da daraja, sai da ya rasa ta idanuwansa suka yi ja. Wai shi bai so ya ganta da wani namiji, ko waya take kunnensa buɗe yana so ya ji. Ya takura mata kamar lecturer cikin aji, tun tana marmarin shi har yasa ta zo ta gaji. Yanzu mun yi magana da Hadiza Gabon, ko za ta taimaka ta kira yarinyar shi a phone. Ta saka nambobin mu duka a blacklist, yanzu muna so ta taimaka mana da tactics. So muna jiran ta mu ji respond. Haha, you don't want her to chat with another man. You don't want her to talk with another man. Or you don't want to see her with another man. Then treat her like there is no other man better than you in this world. Ladies, should I increase volume?